Ka tsaya can kai magana ka zo kana ture ni kuma. Yi maganan ka ina jika. Afana, I come to this Nasarawa state, Keana, to attend the Sun City Sallah Forfeit. Afa, you know the place? Kan bora uba. Duk maganar nan ba abu da naji sai Keana. Kana ji mu Keana ba mu san komai ba sai sha gishiri. Ba abu na masai sai sha gishiri saboda haka kowace waya haka dai a gullun ku. Kana so ka sha gishiri ne ka zo mu je kai ka. Kai, bros, not for you. Where you carry me to go now? Kai, liman ba nan ruwa maka ne magogaggen dan iska ne kai a kasan gada ma hoto na ne naka gani. Kai in turanci ne ma mun yi fa I will rather stand on the payload of societal contamination set to add on somebody's errors ideology not in accord with the mind. So that the boy of any abracadabra, any hanky panky hocus pocus with the row of the cushion, I hope you are fully convinced to us to any reasonable thought. Kema uban kane, so kana buro ba buro mu fa kane ne so ka. Dake shi. Ya nuna mana mubarak Keana. Kala, ku yi kallon tabbatar lafiya. Ya je na yasa academy ku yi kallon takalmin shi. Wallahi takalmin nan 40,000 ne gashi na gargashi ko kalle shi. Ana maganan gishirin nan ni ko yan gurin gishirin ban sani ba. Yo. Kai Allah ina nan to wani kwana ne. Yo. Sama Yo. Ita ba ta san gurin ba. Kai ni bayan bena Keana ne baran ga muka. Ita da ban mai ƙarya kai dama na manta da kai dan bura uba shege hakori kamar sandar rake wannan uban ka ne ba wannan abu za ku ci uwar ku kai wannan dan iska ne wallahi kai ne wanda ci uwa ka to shikenan kana ji ko wannan DJ da kage shi nan Allah jiya da dare mun ci na male da tare da shi kai wai ka ci na male da Allah ba ka ga shiru ba bai so komi ba dan ban mai ƙarya ya zage ka ha ba ni ma sai dai kai to murya na ne ya zage ka dan burau ba to kan mu cika ko surutu ne ga ba ku murna da zuwan mu suna mun na burau ba amma ba gefen nan fa ne ban gasu sai ya kora ban baka ke wallahi dariyar su ne kawai na ga hakori yana ganin nan kana kallon su wallahi ba na ganin su to shikenan ya kamata ko mun sa abu da nawo kawai ku ji dani next time rage ya ga malamin matan Keana kan bala'i an zauri wai ina jin ka wato matan Keana ba su da wani aiki sai moto ya zo wuce suna leka takarda har matan aure wallahi ba ruwa na ka san kira garin su ne ko kuma mutanen Keana ba su da wani aiki sai to ba ruwa na wallahi ba ruwa na sai juma kai na MC thank you very much dan Allah mutumi na an yi Allah bai baje China ba ba ka yi Chinese school ba gaskiya ne faɗa tsakanin gaskiya ne ya je wuri tsakire na yi tsakire ni fa dan Maiduguri ne sai ta kai gama da bom a yau bala ko ba wadda moya sai ta kai gama da bom yanzu za ka bom mai ƙarya a tsaya mana na wanda yake photographer to kashe mana mana kashe mana okay ladies and gentlemen at this section mun kusa ne abin da muke so mu categories of our program now which is presentation of the award yawwa dan Allah ku dan je bayan zamu bada award namu yanzu nan please award before that dan Allah please deep flow Abdul Zamani please if you are set wai wannan please Abdul Zamani